idan mutum ya yi izgilanci da addini ko ya yi wasan kwaikwayo saboda ɗan dirama ne kawai ya ce shi yanzu ya fito a matsayin boka to boka ne fa'innahu yalzamuhu at-talaq wal kufr duk wanda ya yi wasan kwaikwayo a matsayin kafiri ne shi to a wurin Allah kafiri ne saboda addini bai taɓa ba da damar a yi wasa da shi ba wa in kana hazilan ibn al-qayyim yace idan ko mutum almaraci wasa yake yayi wannan to yana kafurta me yasa li'annahu qasidun litakallumi bil lafzi tunda wasan kwaikwayo yake kaga da gangan ya fada da gangan ya fada ba wai subudda baka akai ba kuskure bane wa hazluhu idan aka ce to ai wasa yake sai ibn al-qayyim ya ce to ai wasan da yake la yakunu uzran lahu ba zai zama hanzari gare shi a wurin Allah ba Allah bai yarda ayi wasa da addini ba bi khilafil mukrahi amma wannan an tilasta shi wal mukhti da wanda yayi kuskure wan nasi da wanda yayi mantuwa fa innahu ma'zur kaga duk waɗannan suna da uzuri mantuwa ce kuskure ne tuntuban harshe gigi cewa sai mutumin ya ce ya Allah kai ne bawa na ni ne mahaliccinka kaga bai kai zuciyarsa ba saboda kai sa manzon Allah ko gargadi bai yi akai ba yace fa huwa